kai ga Abdul ba abin da zan ce ma gaskiya sai dai addu'a kawai amma ba haka ba kai wannan maganin da na sha na karfe biyu nan ina gaya maka ban sha maganin na sha maganin nan ban kai minti biyar ba na gaya maka sar na dama ina gaya maka ya zama kaman kusan zan ce kaman manja ne amma yanzu fisar nan ina gaya maka ya zama fari swal yadda ka san nono ne kuma ina ji ne yanzu normal ne yanzu ba na jin wani zafi ko wani abin nan ina gaya maka normal ne kawai nake ji Allah na ce kai dama na ce zan kira ka ma to ban zo na abin nan ba na ce to yanzu na ce bari in kira ka amma ba haka ba kan kai ni maganin nan gaskiya mun aiki sosai ba ma na kaɗan ba tunda ga na sha maganin nan highest ina ya kamar minti uku ne ko minti hudu ne kawai na ji fisari ina gaya maka sharp sharp ba na kai minti biyar ina gaya maka fisari ba na a koda yaushe muna gode ma Allah subhanahu wataala kuma muna gode muku da kuke trusting din mu kuke sayan magungunan mu kuma Allah subhanahu wataala yana bada afuwa a duk maganin da kuka saya kuna samun sauki kamar yadda kuka sani wannan magunguna na ciwon sanyi kowane kalar sanyi ne idan kai amfani da product na cibiyar mu Allah subhanahu wataala yana bada afuwa. Thank you for Contact Waraka Islamic Herbal Medicine. Thank you for Trust Waraka Islamic and Herbal Medicine. Mun gode.